Hono. Kaga wanka lafiya Hono. Kaga masu kuɗi nan. Gai. Mana. To ya isa yawa. Jama'a ku zaɓe ni kawai kar ku samu shakku, zan muku abin da na baya suka kasa muku. Zan baku wutar lantarki dan sun barku a duhu, kuma na san kun gaji da yin girki a murhu. Zan baku ruwa sannan zan baku security, money go circulate ba maganan poverty. Ko wanda baya aiki zamu bashi salary, free education, university da primary. Mama, hey the lies this politician is blowing. In ya cika magan shi sai in a TV ana showing. Ka je gidan su karnuka su bi ka kai ta running, barama in je in same shi in kankara mai warning. To yanzu jama'a kada ku samu damuwa, zan muku hanyoyi kuma babu yunwa. Zan gina gidaje baku ba gidan haya, kuma zan saka muku tasa anguwanni. Dube shi da saje da katon tumbi, yana ta daga hannaye kaman zombie. I know they for this kind of matter na dem sabi, amma Allah ya kiyaye ƙaryan su ni in bi.